Jama'a masu kallon mu assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na doke, shirin da hukumar bunƙasa aikin gona da raya karkara ta jihar Katsina wato Katar da ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako. A cikin shirin na wannan makon, in Allah ya yarda, shirin ya tattauna da injiniya Danjuma Alci akan noman rani, inda ya fara yi mana bayani kamar haka. Bismillahirrahmanirrahim, sallallahu ala nabiyil karim. Masu noma sun sani, masu noma wanda suke cin riba sun sani, waɗanda kuma suke noman ma faɗuwa ma sun sani. Abin nihi nan shine cewa shi noma akwai wanda za ka yi noma ka ci riba, akwai wanda za ka yi noma kawai dai kai dai ka je ka zuba kuɗi kawai, kuma akwai noman da za ka je kai dai baka faɗo baka ci riba ba. To wa'annan in ka dibi wa'annan irin nau'e-nau'en noman da nake magana, shine mukan kira akwai mataccen noma, da akwai somammen noma, da akwai kuma noma mai rai. Mai rai shine wanda ake cin riba sosai, yau ka zuba kuɗi kuma ka noma kuma ka samu amfani ka ci riba. To wannan noma shine noma mai rai. Sai kuma somammen noma, shi wannan somammen noma wata ko yakan zo ne ga ragon manomi, wanda yau dinnan wannan manomi zai sanya kudin shi ya zo ya fara noma, amma sai zuwa gona ya mai wuya akai-akai, sai dai ya samu wani lokaci ya leƙa, ya kuma ɗauki dogon lokaci bai sake leƙa ba. To kuma sanin kowa ne cewa su masu yin aikin nan suna yi ne kawai saboda kila domin su ci abinci, ko ana so ko ba a so. To in ya zamanto cewa sun san lokacin da kake zuwa da lokacin da baka zuwa, to za su zo su yi maka noma lokacin da kake zuwa din. In ka tafi su ma sai su tafi su. Kaga shi gona dole ne ko da yaushe ana noma ta, ana kula da ita. Yau kai da ke noman nan, kai da ke da gonan nan baka je ba, masu aiki daga cikinta kuma ba su nan, kaga a lokacin ba ta da rai. To amma idan ya zamanto cewa kana zuwa, kana kullum ma kana gonan nan, to ma'aikatan da kake sa su yi maka, za su yi maka abin da kake so, kuma za a samu amfani kyakkyawa da yake. To shi wannan wanda kake ko a gonan ko da yaushe, kuma kake zuwa kana faɗin abin da kake so a yi, da abin da kuma baka so a yi, da abin da za a gyara da sauransu, to shine noma mai rai. Shi wancan na biyun da nake faɗi shine somammen noma, wanda kana nan yau, sai bayan kwana 2, 3, 4 kana ka leƙa, lokacin su ma'aikatan nan sun san cewa ga lokacin za ka zo, sai su je wurin aiki. Idan ka zo, to ka ɗauki kwana 3 baka je ba, ka je kwana 1, kaga kwana 3 gonar ka matatta ce, kwana 1 take da rai, shi yasa take somamma. Shi da musu somamma bai riga ya mutu ba. To amma idan ya zamanto cewa a kodayaushe kana gonan nan, to tabbas abin da kake so shi za a yi maka, kuma abin da gonan take so shi za ka ce a yi, tun da daman kai abin da sake nan kake noma domin ka samu amfanin yin noman nan da sauransu. To kaji irin nau'in noma da muke da shi. So akwai su manoma suke ba da fassarar irin noman da yake yi. Manomi shi ke ba da fassarar irin noman da yake yi. In mataccen noma ne ya sani, in somammen noma ne ya sani, in noma mai rai yake yi ya sani. Tun da daman shi an ce manomi harkar shiga gona take, to ko ya raya gonan nan, ko ya bata ta some, ko kuma ta mutu gaba daya. To kaji katagari sun da muke suna na shi
noma irin kala-kalan noma. Shi noman rani daman kamar da dai noman damuna yake duk ɗaya ne, shi ma akwai rayuwa akwai mataccen akwai sumammen. Duk dai in aka ce noma to maganar noma iri ɗaya ce. Kawai dai sai dai bambancin noman rani da na abu nan shine cewa shi noman da ake na rani kai ke da cewa lokaci yayi da za ka ba da ruwa, kuma lokaci yayi da za ka ɗaga ruwan kada ya ma shuka yawa kuma kada ya mata kaɗan. Bambancin su kenan. To amma kamar da na faɗi wancan nau'o'in noma kana iya raya shi, kana iya somar da shi, kana iya kashe shi. To amma dai noman rani a hakikanin gaskiya kusan ga wanda suke yin shi in za su gaya maka cewa sun yi samun kwanciyar hankali da noman rani. Domin na ɗaya tukuna baka ma fara noman ranin sai inda kake so kai noman ranin ya kamata kai noman ranin wurin, ma'ana akwai maganar ruwa, kuma irin ƙasar da ke akwai wurin kaga ta dace da wannan abu da sauransu. Domin idan babu isasshen ruwa kai kasan cewa kace za ka tarki noman rani a wurin, to kai ma kasan cewa wani tatsuniya ce kake yi. In koma akwai ruwan amma kuma sai ƙasar wurin sai ta zamanto cewa wata iri ce wanda ba za ka iya bar ruwa ba da ruwan da ke akwai a wurin, shi ma ya zama tatsuniya. Dole sai ka hada da ruwan da kuma ita kanta ƙasar ta zamanto cewa ƙasa ce wanda za ka iya sarrafawa ta karbi noman ranar nan da kake so ka yi din da sauransu. In ba haka ba kuwa wahala kawai za ka yi. In dai noma kake yi to gaskiya baka da wani lokaci da za ka ce ga wani lokaci da ni ba zan yi wannan noma ba da sauransu. Sai dai daman can kamar misali nake in kana so in ka fara noman rani baka lokacin za ka ce wannan shekara zan yi noman rani, wannan shekara ba. Sai dai daman inda kake da shi din inda za ka yi noman ranin da yake an ce shekara ba ta gadon shekara, ya zamanto cewa kila abin da ke wakana a wannan shekara ba zai baka kai noman rani a wurin ba. Kamar mai yiwuwa ne kila ko da ƙorama ce kake yi kuma wannan shekara an samu hori da sauransu, ƙoraman nan ta ƙahe da wuri da sauransu, babu inda za ka samu ruwan da za ka yi, kaga wannan babin za ka yi. To amma kuwa in dai daman can wurin wannan wurin yanayin wurin ya baka daman abu ne kamar inda fadama take, wanda da ka yi ɗan rijiya kaɗan za ka samu ruwa, to gaskiya in dai ka taɓa yin noman rani to gaskiya ba za ka iya barin shi ba. Haka yake a kodayaushe, domin kamar da na ce ga manomi noman rani ya yi ba shi kwanciyar hankali, domin lokacin da yake so ya ba shuka shi ruwa zai bata, lokacin da kuma yake ganin ruwan ya ishe ta ba zai kara mata ba don kai mata yawa. Shi yasa kwanciyar hankali ya yi a lokacin noman rani da na damuna, domin shi na damuna ba kai ke da iko ba, Allah ke da iko. Sai lokacin da Allah ya ga dama zuwa ma ruwa, ko kuma a yi ruwan da ma yi karhin shukar da kake da ita din da sauransu. To sai sa noman rani din yake da ya yi ma'ana ga shi manomi wanda ke noma na shekara gaba daya da rani da damuna din. Abin nan me aka kudurta na rani din? Gaskiya akwai abubuwan da muka sanya a gaba za mu yi. A kan abinci, kayan abinci, muna da kudirin za mu noma alkama, za mu noma shinkafa da masara na rani. Kamar bara mun yi shinkafa na rani, bayan ta damuna da muka yi mun kuma ta rani duka gaba daya. Amma ba mu yi alkama ba, sai dai bana muna da kudirin za mu yi alkama din a inda muka yi abin nan din, domin fadama da muke da ita din Allah ya wadata da ruwa sosai, wanda duk abin da ake bukata na ruwa muna da shi. To sai kuma kayan ruwa da ake cewa irin su tumatur da su tattasai da sauransu, shi ma muna da kudirin yin wannan kamar da muka saba duk shekara. Duk shekara muna yin tumatur, muna yin tattasai,
wannan shekarar ma shi da ikon Allah ba za a fasa ba, za a yi shi gwargwado yadda muka samu dama. A hakikalin gaskiya kamar da ka ce, ina da wurare wanda dukkansu suna da abin na yin noman rani. Za ka iya noman rani wurin kuma kai na damuna. Kamar alal misali, akwai wani shi kwalike wannan ban daɗe da abin nan ba, akwai wani gari na yan hoho suna da fadama kusa da kai take nan, suna da fadama kuma fadamar mai isasshen ruwa sosai, domin akwai irin rijiyar da muka yi ta washibo. To gaskiya washibo din da muka yi wallahi ba mu sanya mata injin, ruwa da kan shi yake fitowa. Kaga ko wannan wurin yin noman rani ne, kusa in ce noman rani mai sauki, domin hakikanin gaskiya ba sai na sai fetur ba, ruwan nan da ke tuwa da kan sha isha ne in yi abubuwan da nake da shi ɗin. Sai kuma inda na saba yin tumatur a nan wani gari shi kuma da ake cewa garin Alhaji Rabe a nan hanyar Jibiya, to shi ma nan muke tattasai da tumatur. Sai kuma daga tsakiya akwai nan kwana 'yan ɗaki, shi ma muna tumatur nan, kuma muna abin nan muna akwai shi wannan ba wai ma sai abin, akwai da shan rogo, akwai dankali, har dankalin tura duk muna yi a wurin da sauransu. To shi ko da shi dama ita gwamnati ai shawara take bukata, kuma ba wani bane gwamnati, mutane ne ke gwamnati. Kuma idan mutane suka yi kokari suka ba gwamnati shawara ta kirki, to gaba ɗaya za a ji daɗi. To daman shawara dai kamar mu ta wajen hanyar noma da sauransu, na sha ba da wannan shawarar ba ɗaya ba biyu ba, kuma ba zan gaji da bada ta ba, domin inganta maganar noma a jihar. Domin idan aka samu noman ya zanna sosai da gindin shi, to komai da talaka da mai kuɗin duka kowa zai ji daɗin abin nan ɗin. Ni magana da nake ta yi kullum shine ita gwamnati ta duba ta ga yadda za ta rika isa wajen manoma, ta rika ganin menene manoma suke bukata, kuma yaya suke bukatar shi da sauransu. Na sha wannan magana baya, kullum magana dai ba zan kuma fasa yin ta ba. Akwai wannan extension workers da nake magana, na kalli wani program na Jigawa State kuma ya burge ni kwarai da gaske, domin sun gwada da yadda suke amfani da extension abin nan workers, malaman gona dinnan, suna yadda suke amfani da shi, suna koya ma manoma dabarun noma kala-kala, wanda yadda masu inganta iri suke ƙara inganta iri daban-daban, to su wa'annan malaman gonan suke kai iri nan ga su manoma, suna gwada musu yadda yake da kuma lokacin da ya kamata su yi amfani da shi, da yadda ya kamata su yi amfani da shi, da irin takin da ya kamata su yi. Duk su wannan aikin sai na malaman gona din nan. To nan jihar dai ban san irin tsarin da suke da shi ba na kila su yi amfani da irin wannan, amma inda za a yi amfani da wannan din, ina tabbatar ma ita kanta gwamnati za ta samu sauki wajen haɗuwa da manoma su rika tattauna lokaci-lokaci, domin su wa'annan ma'aikatan gonan su ne ido da kunnuwan gwamnati, kuma su ne ido da kunnuwan manoma. Wato kaga su ne suka haɗa gwamnati da manoma. Alhaji Ahmadu Speaker Dutsen ma tsohon malamin gona ne, shi ma ya yi mana bayani akan noman rani kamar haka. Auzubillahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. So shirye-shiryen da muke ciki yanzu na noman rani, yanzu za mu ci gaba da kokarin yin alkama. Ka san shi noman rani wani abu ne wanda dole sai kana tsaye kana gani, so ba wani abu ne ba wanda zaka shuka ka tafi ka noman damuna. Shi gaskiya fisbilillahi sai an tsaya an kula. To kuma kun san zamani ya yi wahala yanzu, amana ta yi wahala yau da kullum, sai
komi kana nan kana gani kwab da kwab, ka ji ana kuka da kai daman to abin ka kai, to in ka zama sakare kuma sai ka bada ka tahi ana amma magana ta gaskiya shi wannan abu yanzu kullum sai in kana nan shi ne mawacin noman rani, sannan ga abin duniya kuma ya riga ya tsawala. Yanzu ko fetur din nan yanzu ka bada wani cire ma 'yan lita ɗaya sai da, to akwai matsala a gani, so kaga wani additional cost abubuwa ne ga su dai. To amma magana ta gaskiya duk mutumin da ke noman rani da kanshi ya sai na da riba ƙwarai da gaske, to musamman balle in za a samu tallafi daga wajen gwamnati. Daman kullum muna ta kokarin mu dogara gare ta, to amma ka san ita gwamnati kullum tana kokarin mu haɗa kanmu irin wannan gwamnati da mun samu sauki, to abin da ya gagare mu kenan. To amma da kullum dole sai mun haɗa kanmu ko ba a saki in dai muna so mu zauna lafiya. To insha kana Allah. ganin ta wace hanya ce za ku bi domin ƙara haɗa kanku? To shi magana haɗa kai, hanyar da za a bi shine dole in kaga obar kan ai dole a haɗa kai, ita ce gaske magana. To ba sai, amma kullum yadda ake sagwaba mu, an sagwaba mu kusan an lalata mu, ba abin mu muka haɗa kan ba. Me ba abin muka haɗa kai ba, ya kamata a ce in aka baka abu to a nuna ma cewa to ku haɗa kanku, next ba za mu yi muku ba, ku za ku yi da kanku. To wanda duk ya saba samun wani abu ran na ya ga bai samu ba, aka ce sai ka yi kaza, to dole ka tashi in dai da gaske kake. So ba mun kullum muna kokarin gwamnati ta taimaka mana kan irin waɗannan abubuwan, ta gwada mu wanda abubuwan suna neman su dan gagara, to amma kuma Allah da ikon shi mun ga ita kanta wannan gwamnatin ta zo za ta farfado da irin wannan abubuwan. Ya zama na kullum shi talaka na kusa da gwamnati. Me yana ta kusa da gwamnati? Ga ma'aikacin gona yanzu, garuruwan da ke da malaman gona yanzu in ka tara gari 10 da ke za ka samu malamin gona ɗaya. Da ko duk garin mai unguwa ma sai ajiye malamin gona. Mun ci gaba da yawa, shi ya jaza mu yanzu ga abubuwa nan, mun rasa inda za mu samu iri na shuka, sai ka zo ka irke an samu annoba ka rasa kan garanta. Kuma ba wani abu bane ba, da gwamnati ke so ko iri, shi manomi bai ma sani ba, sai dai ya ganshi can wurin ya ce wa ina aka samu wancan irin, ai ta kame amma gwamnati ce ta soko shi daga irin gonakin gwajin nan. To yanzu ya zan ba ma malaman gona bare gonakin gwajin. To fatan mu yanzu yadda muka ga wannan gwamnatin ta taso, to in ta farfado da wannan abubuwan, to shine ci gaban mu, shine gaskiyar magana. Su game shi noman alkama, wani shirye-shirye ne ya kamata ya fara saboda shi noman alkama? A shi magana noman alkama yanzu dama ai shine wuri da ruwa, muna da shi. Kamar ɗauki ƙaramin hukumar Dutsen ma, idan ka gewaye wannan bakin dam ɗin gaba ɗaya, babu inda za ka yi ta mita 100 ba a noman rani ba, tun daga farko har ƙarshe na sa kai, ba wanda ma gwamnati ba. To shine kullum muke fata Allah ya taimaka mana, Allah ya ɗora bisa wannan kan gwamnatin nan, ta gyara mu ta yi kamar yadda aka ɗauko ne wannan abu na wannan irrigation structure na zobe dam. Idan aka yi shi, ina tabbatar maka da cewa yadda ba wai arewa aka yi ma gaba daya, saboda kaga wanzu kaga wannan abin kayan miya kawai, ba ma ta wani abinci ba. Shekarar da ta gabata wallahi yaro matashi dan shekara 25 zuwa 30 in ya dage sai ka zo ka ke sama da miliyan 5 miliyan 10 akan wannan dan tarugo. To matsalai ka san mutanen mu da kawai in aka samu kudin nan daga wanda zai aure sai wanda zai sai abin hawa, bai mata na da abin da zai saboda gaba. To amma irin wannan, in kana ganin irin wannan ana enlighten mutane ga abin da zaka yi, ga abin da zaka yi, to kai ka tara kudin ma ka rasa mami zaka yi da su. To amma gwada musu ga abin, ga hanyoyin da ya kamata, ga hanyoyin da ya kamata. To wallahi in ka duba ga ci gaban da ake samu game da wannan abu ba karami bane ba. Da ana ta kuka an cinye masu gonakai, an yi wacece, to billahi zai yanzu ka tafi ko akwai bangaren da kankana kawai suke, in ka ga irin trilon da ke tashi kankana kawai, wannan kawai ni abin da san abin da ya sanya ko mutanen gwamnati ba su zagayawa su ga abin da ake ciki ne a wannan area da duk aikin su ya koma a wurin ai.
saboda ayin dai mutum na son ci gaba zo iske irin wannan dole ka taimaka ma manoman nan. Saboda haka kuma sai fatan mu wannan tsadar rayuwa kamar yanzu magana man fetur to kaga dole zai dan taka ma abubuwan burki, saboda ka san mutanen ba su iya tanaji ba. Kullum dan abin da ka samu sai ka kashe kuma ka tare gaba. To ga tsadar rayuwa yau dan galan din fetur ya haura ma naira 3,000, to samun naira 3,000 kuma a irin wannan yanayin sai ta maka yan wahala. Ba an ce a dauka a bada ba, a dai sassanto da abun yadda za mu iya samu. Kullum fatan mu kenan. Su ma waɗannan manoman daga Shinkafi a ƙaramar hukumar Katsina sun yi mana bayani game da damina kamar haka. Sunana Alhaji Umar Jari Shinkafi, ina ɗaya daga cikin manoma wanda ke noma na wannan area. To masha Allah, damuna bana alhamdulillah, bakin gwargwado da abin da muka saba da Allah bai bada ba, kuma muna godiya ga Allah. Abu ya albarka sosai kuma an samu abinci bakin gwargwado alhamdulillah. To yanzu kamar bana Alhaji Umar, masu mace kamar gonaki nawa waɗanda aka noma kuma aka ci su? To gaskiya ni dai nawa ba su da yawa, shi yasa na ce maku ina ciki. Duka guda 5 ne nake noma, kuma guda 5 ɗin nan bakin gwargwado alhamdulillahi abin da aka sa ciki Allah ya bada albarkashi kuma ya samu bakin gwargwado. To mun fi ƙarfi wajen muna sa gero, dawa, gyada da masara da wake. To mun fi ƙarfi wurin wa'annan gaskiya mu dai a nan area mu yanzu. To kuma har ridi na sa ridi don ina raba wasu gonakan, wasu in sa wannan, wasu in sa wannan, wasu in sa wannan. To kuma bakin gwargwado duk abin da muka sa Allah ya bada shi kuma ya mai albarka. Muna godiya ga Allah sosai kwarai da gaske wallahi. To ka san ita shekara ta noma, wani abin da ya samu bara ba shi ya samu bana ba, kuma wani duk da ana ganin kamar bara ya yi ruwa, to kuma bana kuma albarka ke akwai kamar yadda baka tamani. Ba a samu ruwan ba kamar irin na bara, amma kuma an samu albarka, abincin ya samu bakin gwargwado kuma komi ya kai. Haka bara ina jin ba ya kwana 3 ba ko sati ba a ruwa ba. To bana akwai lokacin da ruwa ya dan dage har ma abinci ya fara bushewa. To amma kuma cikin hukuncin Allah da ruwa ya dawo, abubuwa suka ta yanda ya kamata, komi ya samu bakin gwargwado lafiya da alhamdulillah. To matsalolin da muka fuskanta ta manoma yanzu, muna kira ga gwamnati ta rika shigowa wurin noma, saboda tsakani ga Allah yanzu ta kai noman yana neman ya gagari shi talaka. Saboda ni takin nan da gwamnati ke bada da 'yan abubuwan da suke bada ana samun sauki sosai irin yadda baka tamani. To in gwamnati ta shigo, abubuwan za su yi haɓaka, kuma duk abin da ake so a noma ƙasar nan ana iya noma shi, amma gwamnati ta shigo. Kuma duk duniya ba ka iya yin wani tsalle wanda za ka kai, tunda mu ba mu kai irin wancan ƙarhin na ƙasashen duniya ba. To dole sai gwamnati ta taimaka, masu ma da taimakon gwamnati da taimakon Allah sai kai ga haka. To in gwamnati ta shigo, abubuwa za su yi sauki. Da wani abu da ba a so a shigo da shi nan ƙasa ana iya noma shi, amma in an kama insha Allah. To idan muka diba su ga sabon gwamnati, masu muji akwai wasu shawarwari ko kira ga ita kanta wannan gwamnati ta samu? Gaskiya ne, sabon gwamnati bakin gwargwado ta taho da abubuwa masu kyau na tsare-tsare, duba da insecurity da ake fama da shi na ƙasar nan. Kuma insecurity nan shi ma ya hana noma. Wurare da yawa ana so a yi noma saboda rashin tsaron nan, ko ka je gona ko a kashe ka, ko a menene, ko a yi noman ma su zo a sabu sashe a canye, ko a menene, ga nan da iri-iri kowa ya sani. To wannan matakin da sabon gwamnati ta ɗauka, in Allah ya so da ta haka, in aka samu zama lahiya, to noma ya haɓaka. Saboda duk inda ma ake noman da kirki yanzu a rihe wurin. Duk inda za ka je ga an yi buhu 5,000, 10,000, to zuwa nan gona za ka je ka tada ta saura ba a komi cikinta. To ka ko noma ai ya ragu. To muna kira ga sabon gwamnati, wannan security na farko shi kanshi inganta noma ne, sannan kuma ta hito ta taimaki ƙananan manoma waɗanda su ma suna ɗan noma abubuwan da kowa zai noma abin da ya yi ƙarfin ya canye.
to in ka noma abin da ka yi ƙarfin ka canye shi dole ka hiddo shi ka saida ga al'umma, to wan in yayi to sai ka ga abubuwa suna sauka ana samun sauki. wannan ta ji shi bayani na. To akwai wani kira kuma ga kokan manoma da za ka yi? To ni kiran da zan yi ga manoma still da har yanzu dai kan bangaren tsaron nan ne. Yanzu kaka ta yi, a zo ana ta aike duk wanda ka ga ya yi noma daga lokacin da ya shi zuwa yanzu ya yi kowa so ya yaba amfanin shi lafiya. To amma kuma wannan matsalar tsara sai ka ga wa'annan mutanen sun shigo da su da mutane ana ta faɗa, ana ta buge-buge, kai kana ta kokari ka yake inda rayuwa ka ce kana ganin ta zo za ka yi ba, sai wani ya zo canye ma ɗaya rana wannan abin wanda aka canye ma, to kuma sai baɗi kai da samu irin shi, kuma baɗin sai ma an kana da ƙarfin yi kanan za ka samu. To su ma muna kira ga gwamnati da Allah da annabi bodojin nan da inda mutanen nan ke shigowa, to da Allah da annabi a sa kula da tsaro. Idan mutane suka gama eba amfanin gonarsu su shigo su ma su kiwon su ma su ci bangaren albarka noman da aka yi, don lokaci su da kansu suke koma. Amma ba mu jin daɗi irin wannan faɗan da ake yi, kuma wani ma har ma bai kai ga abin gaba a rasa rayuka kuma a rasa dukiya, bai da daɗi. Muna kira ga gwamnati da Allah da annabi a ma shugabanni da sarakuna magana cewa bakin bodojin nan inda hilalin nan ke shigowa, mu especially irin wannan area daga kaita zuwa jibiya zuwa yankin batsare da sauransu inda mutanen nan ke shigowa ta wannan bangaren, don wasu ba 'yan kasar ba ne ba, baki ne suke shigowa irin wannan lokacin su banna kuma su zo su canya abincin da manoman mu suka noma kuma su koma su taitaye su kasar su. To muna kira ga gwamnati da Allah a yi tsawata kan wannan, a rage wannan bannai don kowa ya samu sauki, kowa ya ba abin da Allah ya bashi. Sunana Alhaji Bello Talha Mari'e Shinkafa Wat. A dalilin kafa na kungiya bana akalla shekara 2 zuwa 3 da kafata, kuma muke tafiyar da ita da duk abin da ya kamata wanda za mu yi na aiki. Mu ne ke haɗa kuɗaɗenmu da ƙarfinmu domin ci gaban garin shinkafa da kewanta. Sannan kuma ita wannan kungiya da muka fata, dalilin kafata akwai masu dabbobi na shigowa kamun kaka ta yi da ba gama ɗaya amfanin gona ba. To shine mu dai ba mu faɗa, ba mu zagi, ba mu yanke hukunci, amma mukan kamo mai laifi. Idan yi mamu laifi za mu kawo shi ga mai girma magaji shinkafi, shi ne zai yanke hukunci akan ɓannar da ya yi ko kuma akasin haka. Yanzu a bana kamar yadda ya kasance cewa jiga karka ta shigo kuma su kansu makiyayan nan suna akan hanya, shin a wannan karan kun samu irin wannan cikas ko kuwa? To yanzu dai kam a nan shinkafi bangaren mu shinkafi ba mu samu wannan matsalar ba, amma kuma muna bi cikin daji don akwai masu fita da daddare a cikinmu. Mukan fita mu zagaya burtali cikin gonakai a ɓoye, idan mun ga mai ɓanna ba ihu za mu yi ko hamaza ba ko haba maza ko wani abu da muka wuce, a'a za mu bi shi cikin lalama. Me yasa ka shigo nan? Ga dalilin da yasa shigo. Za mu ci ai yanzu ba mu gama ɗiba amfanin gona ba kuma ga ka shigo, in ɓanna ce kuma kake yi za mu iya kama ka, ba bugu ba zagi. Za mu kira, muna da 'yan banga a cikinmu wanda za mu kira su zo mu ba su wannan mai laifi su kawo magaji shinkafi. Idan suka kawo magaji shinkafi nan take za a yi tara a kan shi ya biya, kuma mu ko mun kamo mai laifi idan mai gona ya ce ya yafe, to mu ba mu yahe ba sai ya biya kuɗin wannan tarai. To madalla jama'a masu kallon mu, a nan ne wannan shirin zai dakata. A madadin ita wannan hukuma ta Katarda wadda ke daukar nauyin wannan shirin, nake cewa sai wani makon Allah kai mu za a ga mu dauke da wani sabon shirin. Ita katar da ta taimaki tsoho, katar da ta taimaki yaro.